daga babban matsalar da ibiriya ke zargin ahlus sunna da su shine ahlus sunna ba sa san annabi. Su dole sai ya dauki siffar Allah abawa an ba annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Annabin ne yace haka ba, annabin ne yace haka ba. Duk inda dan bid'a zai magana, ɗan izala, wahabiyawa, makiya manzo, shi dole sai an yadda annabi siffofin Allah siffofin annabi. Kuma ƙarya yake, yana so ya ɗauki siffofin Allah ya ba shi hunnansa ne, ba za ta yiwu ba. Shi yasa ya tsaya sai an fara ba annabi. Idan aka yadda aka ba annabi to daga nan sai gangaro ya ba shi hunnansa. Shegantaka ce. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya taba cewa bauta masa? Ya taba? Shi ya karantar da wannan. Wani ne kawai zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ma sha Allahu wa shi'ita. In Allah ya so kai ma ka so. Manzon Allah ya ce aj'altani lillahi niddan. Annabi yana kishin gida ya hube tashi zaune, idanunsa suka yi ja, ya daga murya yana magana da ƙarfi, yana kasa ni in zama kishiya ga Allah. Ka ce in Allah ya so ni ma na so, in Allah ya so an gama. To yanzu da zaka ce in Allah ya so shi kadai, ko annabi bai so ba, in Allah ya so shi kadai, yan bidiya sai a ce to kaje in zala baki ya manzo. An yi su'ul adabi wa janibin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da suka yi wa manzon Allah su'ul adabi kamar ku, da kuka fifita shehunanku akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuka fifita salatinku akan Qur'anin da annabi ya zo da shi daga wajen Allah. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya mana kashari kamin ya bar duniya, yace la tadaruni kama adaratin nasara al-masih ibn maryam, innama ana abdun faqulu abdullahi wa rasuluhu. Yace kar ku zuga ni ku wuce gona da iri kamar yadda kiristoci suke wa annabi Isa. Ni ba kowa bane, bawan Allah ne. In kuna so ku burge ni ku ce min bawan Allah. Allah ya nuna duniya girman Allah. Amma yanzu kawai sai wani ya zo da carbinsa kamar hanjin akuya. Magiya manzo, to ya kaji taimakon ma ba za a nema wajen annabi ba. To sai ka gyara suratul Fatiha. Ka saukar da taka. A suratul Fatiha mai Allah ya ce iyyaka na'budu. Nan ma an kaddamar ya Allah kai kadai, banda kai ba wanda zamu nemi taimako a wajen shi. Kenan banda Allah akwai wanda aka yi daka nemi taimako a wajen shi. Anan ana magana taimako akan abin da banda Allah ba wanda yake. Ba a nema wajen kowa, ba a nema wajen annabawa, ba a nema wajen waliyai, ba a nema wajen siddiƙai, ba a nema wajen kowa sai wa? Sai Allah madaukakin sarki. Su aqidar su muridi dole ya da duk abin da ya samu a rayuwarsa albarkacin shehu ne. Ku je ku karanta rimahu na Umarul Futi, babin muridi wanda ya yi usuli. Ba za ka yi usuli ba sai kai muridi ka yadda in ka samu arziki shehu, ruwan sama a gonarka shehu, aure shehu, ka samu ɗa shehu, lafiya shehu, duk abin da ka samu a duniya albarkar shehu ka samu. Suka ce da shehu zai zauna akan juji, muridi yana masallaci, to jujin shine masallaci inda shehu yake zaune, ba masallacin ba inda muridi yake. Suka ce dole muridi ka zama a gaban shehu kaman gawa gaban mai wanke ta. Yadda gawa koya za a juya ta ba za ta yi resistant ba, dole ka zama kaman shehu, duk yadda ya juya ka haka za ka juya. Yana nan a rubuce, a je a duba, in ba gani ba a kama ne a kai ni kotu in nuna. Suka ce da shehu zai aiki muridi a kira sallah, muridi kar ka tsaya kai sallah, ka tafi aikan shehu. A wajen su aikan shehu ya fi sallah. Amma za ka sace Sheikh Abubakar Mahmud Gumi dan kin addini yace siyasa ta fi sallah. Wannan a rubuce suka ce idan an kira sallah shehu ya aiki muridi kada ya tafi sallah, ya tafi aikan shehu. Da Allah kenan da wanda ya rubuta ya faɗi wannan magana da Gumi wa fi dama dama. Suka ce da tafiya za ta haɗa shehu da muridi, to muridi karka yadda ka wuce gaban shehu, ka tsaya daga baya. Suka ce amma sai dai hanya tana da ramuka, idan hanya akwai ramuka kuma da daddare ne ba fitila. A rubuce ba aka ce to kai muridi mahaukaci wuce gaba, yadda in ka faɗa rami shi shehu ya kauce. Shi yasa da an ce ba a neman taimako, isti'ana da istigasa
hatta da annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sai su dora hannu su kawo sai ce an ci mutuncin manzo Allah. ƙarya suke yi su san za a iso kansa ya wannan su ba dauki ba da mai da yan bidiya a kasar nan ba mun ce annabi bawa ne wai annabi ake cewa bawa mu muka ce annabi bawa ne ko Allah ne ya ce annabi bawa ne. Allah ramma wannan aya da ka karanta mana in kuntum amantum billahi ala abdina wane ne abdina a cikin wannan ayar ba ku an samu ba duka kun yadda wanda ya yadda ya ce Allahu akbar alhamdulillahi allazi anzala ala abdihi alkitaba wane ne abdihi a cikin wannan aya kun yadda wanda ya yadda ya ce Allahu akbar tabarakallazi nazzala alfurqana wane ne abdihi a cikin wannan aya kun yadda Allahu akbar subhanallazi asra bi abdihi laylan subhanallazi asra bi abdihi wane ne isra'i da bawansa wane ne bawan waye ya ce wa annabi Muhammadu bawa a cikin ayar wa annahu lamma qama abdullahi wane ne abdullahi a cikin wannan ayar waye kira shi da abdullahi wa in kuntum fi raibin to wane ne abdina a cikin wannan ayar waye kira shi da abdina kenan da muka faɗa shi kenan mun rikito rikici kafi Allah san manzansa kafi Allah sanin girman manzansa dan ciwa-ciwa saboda kana so ka makalawa wani shehun ka mara gaskiya kana so ka da kanada wani shehun ka fake photostat copy not original sai ka ɗebo shirka ka faro da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam duk annabawan Allah wanda annabin Allah ne wanda Allah bai kira shi da bawa ba annabi nuhu suratul qamar kazzabat qablahu qawmu nuh wane ne fakazzabu abdana wane ne abdana a cikin wannan ayar annabi nuhu alaihi salam annabi musa ba mu farkon suratul isra'i ka zo wane ne annabi Musa me matsayin annabi Musa waye kira annabi Musa da bawa annabi Dawud isbir ala ma yaquluna wazkur abdana annabi Dawud shi ma kenan bawa ne ko ba bawa bane bawan wa
annabi Suleiman wa habna li Dawud Suleimana aha annabi Suleiman shi ma bawan Allah ne ko ba bawan Allah bane annabi Ayyuba wazkur abdana Ayyuba izna da rabbahu annabi Ayyub shi ma bawan Allah ne ko ba bawan Allah bane Allah ramma ga annabi Ibrahim can da annabi Ishaqa da annabi Yaquba wazkur ibadana su ma wayannan ibadana dukan su bayin Allah ne ko ba bayin Allah bane Allah ramma annabi Isa qala inni abdullahi atani alkitaba tsallaka ce in huwa illa abdun an'amna alaihi wa ja'alnahu kenan shi ba annabi Isa bawan Allah ne ko ba bawan Allah bane duk wayannan annabawan wa kira su da bayin Allah wai sai mun zo mun ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi ma bawan Allah ne wani ne na magana mu ba shi yafi ba mu haushi ba wai ma har cewa suke wai annabi mutum ne wai mutum din ma wai kaman ku wannan rashin mutunci da aka yi wa manzon Allah qul inna ma ana basharun mislukum aha to bannan ba ta suratul fusilat ya yi gangara to ya annabi shi Allah ya aiko mana saboda haka sai a bauta mashi annabin ne ce ka bauta mashi kai alaramma wa ma kana li basharin an yu'tiyahu Allahu al-kitaba wal hukma wan nubuwata thumma yaqulu lin-nasi kunu ibadan li wai waye gaya muku akwai bambanci da in ka bauta wa annabi da in ka bauta wa lata da uzza waye gaya muku akwai bambanci waye gaya maka akwai bambanci da wanda ya bauta wa annabi da wanda ya bauta wa hubal da wanda ya bauta wa manata waye gaya maka akwai bambanci da wanda ya bauta wa annabi annabin tun daga annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shugaban annabawan gaba daya har sauran annabawan Allah da ya turo gaba daya da wanda ya bauta musu da wanda ya bauta wa lata da wanda ya bauta wa uzza da wanda ya bauta wa hubal da wanda ya bauta wa manata da wanda ya bauta wa mangofak da wanda ya bauta wa lullugat da duk Allah bai kafirai da inji Allah Allah ya ce wala ya'murakum an tattakizul mala'ikata wan nabiyina arbaba kafirci ne ko ba kafirci bane kai ku ce Allahu akbar Allahu akbar Allahu akbar yan bid'a ku sani ahlus sunna ba sa kwansu sai da zakara ba sa kwansu sai da zakara kuma ina tabbatar muku da cewa duk wanda yake da ja da ahlus sunna akan wannan gafili ga mai doki game
ga fili ga mai doki. Duk wanda yake da ja, duk wani shehu da yake jin ya ce ka ya batsi yana da ja akan wannan ga fili ga mai doki. Wannan na dan haska muku ne da toci na mai cin batir 3, zan zo da mai cin batir 7. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa